a dutsen fahimta ma zaki. Mai citta fito muna barka. Shabara muke nufi banki. Mai citta fito muna barka. Sarari gargare gudun doki. Mai citta fito muna barka. Mai laya kiyayi zama. Me gida nan ka shigo da fara'a haka? Ai dole ne ki gani ina fara'a. Me ya faru? Allah ya amshi addu'an mu ya kawo mana Alhaji Ibrahim Inusa mai gidan citta. Ko? Ya tsaya takara ta dan majalisar tarayya da jam'iyya mai alama PRP mai dan kullun alkai. Alhamdulillah ne gida. To ya Allah ubangiji Allah ba shi sa Allah ya taimake shi idan ya samu mun huta. Shine magana. Wallahi gaba ɗaya mun ji daɗi wallahi tallahi da ya samu wannan. Baya bai rike komai a garin nan. Amma shine rabo. Ya raba wannan a garin garin nan. Ki duba ki gana aka kai mana da yaran mu. Bangaren jarabawa ya zo da nauyin karatun su ya biya wa ɗalibai kuɗaɗen karatu. Wannan ai sai san barka. Gaskiya sai wallahi wannan zan yi kwanan farin ciki mai gida. Ai mu ne da farin ciki wallahi wallahi. Allah ya tabbatar mana. Amin wallahi Allah ka ba isa Allah isa ya samu wannan mulkin mu ji daɗi. Saboda haka a matsayina na mijinki na baki dama ki zagaya a garin nan duk kake samu mata yan uwanki ki wayar da su akan wannan sabuwar jam'iyya ta mu ta PRP. Allah ya ba mu nasara. To shikenan. Allah ya dora mana wannan bawan. Insha Allah zan yi kokarin haka. Gaskiya ya bakin kokarin ki fito wayar da kan mata akan wannan tafiya. Allah ya ba mu nasara. Oke ba da amma. Aiku mai gida dole in shiga lungu da sako na ƙananan hukumar dawakin kudu da warawa. In sanar da 'yan uwana mata mu fito ranar zaɓe mu zaɓi Alhaji Ibrahim Inusa mai citta ƙarƙashin jam'iyyar PRP mai alamar ɗan mukulli. Dan mukullin alkhairi kenan. Allah ya ba mu nasara. Amin. Ya kamata ki iya bakin kokarin ki domin wannan mutum ne na gari ga al'ummar dawakin kudu da wara. Insha Allah. Iya bakin kokarin ki zagaya ki shiga lungu da sako fa ki sanar da 'yan uwanki mata. Karka da mai gida insha Allah. Jam'iyya ta mu alamar PRP mai mukullin alkhairi. Karka da amin karka da insha Allah zan yi kokarin haka. Har ka sa Ki ji daɗi wallahi wannan zan Allah. kwana.